da shi na kore shaitaniya da duk shaitani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Ai muradi ne garkuwar jiki wallahi. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Mabayyanin suna babin da ba sunan ka, mabayyanar sifofi muradi kai ne sani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To da shi na fara tun babu faruwa wallahi, da shi na san bayyanuwa, da shi na gane budu ne. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Da shi nake yi komai nake da sirri nai ne, da shi na riski sharar da yamma za ke nuni. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To ku tambaya ni da shi za na ba ku amsoshin ku, da shi na bambance fari na gane koren launi. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To da shi nake nema in na je da shi zan samu, da shi na riska hakika ta sayi dilkaunai ne. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Ni da garkuwarsa nake garkuwa dukkan hali, da shi na kore shaitaniya da duk shaitani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To da shi na bayyana hili da boyuwarsa na boye, da shi na ganar sharar da yayi cikin diwani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Ni da shi na bambance gaskiya da ƙarya, kana da shi na gane shiruna, da shi na gane bayani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To da shi na san mai san gaskiya na kai rabar shi, da shi na san yan balda fasikan addini. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Kai da shi na karya duwan gida na karya na daji, da shi na risku da sirrin da rika titi jani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Da shani shehu na gane shagala da shuhuni, da shi na san zamani, da shi na gane karni. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To batu nake kan wannan da sansan rabi yayi ne, da shi na risku da sirrin da ke cikin Qur'ani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To ina gwani in gashe tambaya mara amsa, ina maza ga sarkin ku sayi bulburani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Da sansane ruhina ya gane manzan Allah, da shi na gane Aliyu, da shi na san Usmani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To da shehu na gane Abubakar, na san matsayinsa, da shi na san hidimar Umaru cikin addini. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Iya lafiya madar sirka na shahadi ku mataimakin karnoni hakikanin zamani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To da shi ake samu in ka je da shi ka samu, da ka butulce masa ka ki sayi dilkaunaini. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. tijani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi.
Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Wai ta yake samun san kai hakikar sufa saboda kai komai na bida ka ce ka bani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To ka bani sirrin hasken ka kai ta karon sairi na riski sirrin sannai saboda shayi tijani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To ka bar aminci dan wannan shugaba ya baka kamin da manar komai saboda dan Usmani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Ka so ni dan alfarma ta shaya badiyarwa abul fituwa dubarbar rufar jikinsa ka bani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Ka bani sirrin zance a dan balaraba naka na je ka dan alfarmar razumi bin sani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To ka bani jinnan da ka bai wa shayi saramina ka dan sharibu uba baban fadila ainil aini. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Ni saboda Abdulkadir saboda shayi mu'azu saboda shayi yau za ka kara bani yakini. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. Kada ya cuta ta shehu dan isar mai cuta saboda shayi shu'aibu da kusawi majanuni. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To a dan na bintu wace ga aljibani kun bai kunu a dan na danduma Abdulilahi babban sani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. A dan bagobir da Idris shagili ya zuwa dan na zangu na dan shayi jafarin kakaci ne. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. A dan batija ne dan sharibu ba hotoro a dan jasuli da tamamu takama sanuni. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To ka kara halitta ka saboda shak jibiri ma saboda sirrin ba sari maganin rudani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To ka bai wa Abdulrahman abin da duk ya bukata ka kara kare min shiga sharrukan zamani. Muradi ne garkuwar jiki wallahi. To ga masu zan su ji wayayyaban gato taka ne uban bati dan abba mai batu da yaƙini.